abin da aka yi mu abin da muke so ba mu hana kowa ya bidiyo da Umar Bush ba zagin da Umar Bush yake shi ake so ya asibiti shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wadannan bayin Allah nayi magana akan su inda mutane suka dinga ajje mu comment kala kala wanda har wasu suna ganin cewa kamar karancin bincike ne yasa nake dora masu wadancan bayin Allah da suka shiga tsakanin Ibrahim da Bush to ba haka bane ba ni nan da kuke gani ba karamin dan social media bane da nan tsaya ina yin abu da ka ko kuma in ce wai ban san wasu daga cikin su ba dan kuda da kuke ji da gani na san shi ya san ni kuma bisa wannan bidiyon da ne na fa awa 2 ina waya da dan kuda akan wannan case din sannan Ibrahim din shi kansa na fa awa 2 muna waya da shi akan wannan case din abin da yake faruwa na riga na daki wancan garwan na daki wannan garwan saboda haka zan iya yi wa ko wannan bangare adalci wato babu gaskiya ne a tare da waɗannan mutanen yadda suka shigo suka shiga tsakanin Ibrahim da Bush babu gaskiya a tare da su yan kashe mu raba ne kuma jan hankali zan tura shi ne ga waɗanda suke so su yi wa Umar Bush kyauta kada ku sake ku yi wannan kyautar a hannun waɗannan bayin Allah yan kashe mu raba ne a da idan kuka kira Umar Bush kuna son ganin shi za ku yi mai kai za ku gansu iya su uku Umar Bush Sadiq Ibrahim amma yanzu sun kori Ibrahim saboda gutsoma bisu san Bush ba bisu taba ganin shi ba a social media suka ganshi tare da Ibrahim suka ganshi suka kwallafa rai sai sun shiga tsakanin su saboda suna so su fake wai da za su sama mai lafiya abinda ba ku sani ba shine Umar Bush lafiyar sa kalau ba shi da tabin hankali natsuwa Allah ya cire masa kamar za ku ga ganin mutane waɗansu suna da hankali natsuwa Allah ya cire musu waɗansu kuma ba su da hankali amma Allah ya ba su natsuwa yanzu AA Rafa'i yana da natsuwa sosai amma Allah ya cire masa hankali Umar Bush yana da hankali amma Allah ya cire masa natsuwa Shagir Girbau yana da hankali amma Allah ya cire masa natsuwa kada ku sake ku yadda ya ku yan Umar Bush ku bari wani ya muku dadin baki a kai shi asibiti a dinga masa allura zai iya kamuwa da wata cutar alluran mahaukata tana cire karfin jiki tana saka bacci tana saka maye tana saka jiri tana saka abubuwan da indai lafiya ka kalau akai maka kana cikin matsala kada ku yadda dinga masa allura sannan yan uwan Umar Bush ina mai ƙara jan hankalin ku ƙarya aka zo aka gaya muku tsakanin Ibrahim da Umar Bush ba gaskiya bane ba yaron da ya ba ku shaida shine wato Sadiq shi Sadiq an yi amfani ne da shi wajen juya akalar Ibrahim a sallame shi amma in ba a yi amfani da shi Sadiq din ba ba za a taba iya shiga tsakanin Ibrahim da Bush ba sai aka amfani da shi yar saboda shi ne in ya fada dole za ku yadda kuma in ya fada duniya za ta yadda amma in ba daban haka ba su isa su yi amfani da Umar Bush ba su yaya da shi muna da document muna da record gashi nan kun kira kun ajiye shi kuna yin live da shi saboda a samu follows account din kuke live din amma shi kansa jikinsa a sanyaye yake yafi shakuwa da Ibrahim yafi jin dadin Ibrahim amma saboda kin Allah na bayin Allah nan kun ajiye mutum shi kansa da kansa yake fada tambayar sa ake ya jikinsa ya sanyi ta yake duk baya jin dadi ga bidiyon kaman bacci kake yi dazu jikin ne ko garin wallahi ba bacci nake ba kai dai jikin ne dai gashi nan ne ko to saboda Allah yanzu iya wannan bai sai nuna muku cewa ku bar bayin Allah nan su cigaba da al'amuran su ba iya wannan bai sai nuna muku cewa bawan Allah nan sun shaku da Ibrahim ba zalunta sa yake ba kun je kun ce Ibrahim zalunta sa yake in an bada kuɗi baya bayarwa wannan ƙarya kuke yi duk uban da ifito ice Ibrahim yana zalunta wannan ba Allah wallahi munafiki ne bincike iya bincike mun yi shi kuma sai ma mun je mun bincika ga abin da yana faruwa social media wannan kuɗin da aka je aka bashi na Ahmad Musa naira miliyan 1 an gaya muku naira miliyan 1 nan waɗanda suka zo suka yi hanya a kai su gun Ahmad Musa an gaya muku ba za su farauci kuɗin ba nawa aka ba su sannan mutanen da suke sintiri a kasuwa ya suna yada magana kuna tunanin in aka je aka samu alkhairi wasu daga ciki dan cin bakin su ba za a yi musu alkhairi ba kuna tunanin tunda Ibrahim yake bai taba yin alkhairi ya tura wa gidan su Umar Bush ba kuna so ku ce tunda Ibrahim yake duk abin da aka bashi yake rikewa wannan ƙarya ne mu da kanmu a social media mun ga sanda Ibrahim ya karbi kyautar 30,000 tun Umar Bush bai kai haka ba ya je ya samu kanin baban Umar Bush ya bashi naira 30,000 din lakadan ba ajalan ba ya lissafa media ta gani mun gani kudi 30,000 cash ya lissafa yawa Ibrahim godiya saboda haka wannan kanin baban nasa na yanzu ba shi muka gani a wancan lokacin ba to saboda haka sai kuma wani kanin baban nasa ya zo ya ce wai bai san ana yi ba ai ba zai yi a ce wai duka kannan baban sa sai san ana yi ba wakilci ne eh sun nema an san suna yi to me ya kamata ai yaron nan fa an ce yana samun kuɗi kuma ba a bayarwa a yaron nan mutumin kirki ne ko dai haka ne zamu kira shi miji sai a kira Ibrahim to duk abin da ya samu ajiye masa ake to suna ina ga su to kawo su duk abin da aka samu Ibrahim saboda kau da zargi in an samu ka dinga zuwa in yaso sai ku dinga raba kowa ma ya dauki kaso daya Umar Bush kaso daya kai kaso daya Sadiq kaso daya wannan shine gyaran da in akwai zargi za a iya yi amma ba haka akai ba kawai zuwa akai aka muzanta Ibrahim
aka musanta shi, aka bata shi, aka ce yana cutar sa, waye mutu waye dawo, ba a nema masa lafiya. Wace iriyar lafiya kuke so a nema masa? So kuke aje ta din kira mai allura, an ga muku ma hukaci ne? An ga muku ma hukaci ne? Yanzu ku dauki shaki girgire muku kashi da wanau, allura me za a je a masa? An ga muku ma hukaci ne shi? Nutsuwa Allah ya zare musu da iyar fa'i, amma kun ganshi an tsaye shi ai, ku je kuma shi ba shi da lafiya. Haka Allah yake mutane. Amma kun zo kun yi amfani da sadiq, kun gaya mai ƙarya da gaskiya, duk mun san irin shige-shigen da shi abbaji din yayi. Kawai daga ganin mutane a social media yazo yana ce sai an kawo mai Umar Bush. Haka Ibrahim yaje dauki Umar Bush yaje ya kai masa ya ganshi, sannan yace zai dinga taimaka masa. Ibrahim Bush Ibrahim ya yadda. Daga bisani fa sai da shi abbaji din yayi kunga kungar da yayi, ya shawo kan wannan yaron sadiq akan su zo su haɗe su je su dauki Umar aje a bude mai wani account. Wannan hasada ce, kuma wallahi ba dan Allah ake ba. Can dai al'amuran ka na rayuwa in kana yi dan Allah, mun san kana yi dan Allah, amma wannan dai wallahi ba dan Allah bane. Kuna so ku shiga tsakanin su ne, kuma ka shema raba za ku yi, hannun jari kuka zuba, kun bashi fili na kimanin 350 ko 400, to billahi la ilaha illa Allah, duk abin da duniya za ta bayar ta sani ba Umar Bush ta bawa ba, yan team ta bawa. Su suka fada da bakin su, team suka bude Umar Bush team. Abinda ake nufi da tun malamai da Hausa kawai a gaya kowa ya sani, abinda ake nufi da tun wata kungiya ce kawai ta Umar Bush, to duk abinda aka bayar duk wanda yake cikin wannan team din yana da kaso, dan babu wanda za a kira a team a ce ba shi da kaso akan abinda ake samu. Ku ɗan Umar Bush ku hankalta, in ba ku sani ba mu bude muku team. Aka bude wa Umar Bush, in ba suka yi can arewa da shi ko suka kudu da shi, na rantsa da Allah sai da ku ji asalansa. Ibrahim din da kuke renawa, in ba sai kun dawo kuna neman sa ba, Allah ya tsina albarka. Yawa, ba wani primary. Ya kamata ko me za a yi mu dinga jin tsoron Allah. Ka je ka taimaki mutum, to ka bari ya taimakon da kai masa. In shawara kake da ita kira Ibrahim ka bai shawara. Kuma a zargin da ake an kira Ibrahim bai daga kaza da kaza, dan me zai daga waya? Dan me zai daga waya? Ku zo ku same ni tare da mutum, kuma ku zo ku ce min za ku yi min iko da shi. Ba dole in ja jiki in ba ku waje ba. Wato ana so a juyo akalan ƴan uwansa. Su kuma ƴan uwansa dama akwai wannan dole bakin cikin a zuciyarsu, saboda suna ganin ba su suke control din sai yake kawo wannan kuɗin ba. To abinda ku ba sani ba, a can Allah hada sa kasuwa. Umar ya dade ne wa Bush alkhairi, Ibrahim ya dade ne wa Umar Bush alkhairi. Abinci da kuke ji da gani a rumfar su Ibrahim ake siya masa. In ba ku sani ba ku je ku yi binkice. An ga mun koyi ba mu san su bane ba tun kafin haka. In ba da ban Ibrahim ya tsaya tsayin daka akan Umar Bush ba, in ba da yanzu an zarar da Umar Bush, Allah tsinan albarka, da duk inda ya je bidiyo za a mai ana taba mai kunni. Amma saboda ya tsaya akan sa, ko a guri yake ma ba wanda zai daga waya ce zai mai bidiyo, dan Ibrahim ba zai bari ba. Wannan shine gaskiya. Saboda haka wannan tafiyar taku ta kashe marabaci, ku yi hakuri, ku bar bayan Allah su ci gaba da tafiya. Kai mutane ma ba su karbe ku ba, al'umma ma ba su yarda da ku ba. Dama san zuciya ne kuka kawo shi karara, kuma mun gani. Saboda haka za mu ta faɗa mutanen da za su yi wa Umar Bush kyauta, muna ƙara sanar da ku, kuma za mu ta sanar da ku, kar ku yi masa kyauta a hannun waɗannan bayin Allah. Ba Allah bane a ransu, inda akwai Allah a ransu da ba su shiga tsakaninsa da wanda ya ɗaga shi ya zama silar zaman su wani abu ba. Idan da gyara a ciki bai wuce a zo a zauna da Ibrahim a gyara ba, ballantana babu gyaran. Duk abin da aka bawa Ibrahim, Ibrahim yana yin bidiyo, bidiyon da ya kau da zargi. Na farko zai yi bidiyon a gaban sadiq, sannan a gaban wanda ya bada kuɗin. An bada daloli, Umar Bush ya irga duniya ta gani. Amma saboda kin Allah da bayin Allah ne, sai suka ce wai dalolin nan ba a bashi ba. Kun isa ku ce bai bada dalolin nan ba? Inda da cuta a ransa ba zai taɓa yadda wannan bidiyon ba. Kuma kai sadiq ka ji tsoron Allah, a gabanka aka yi bidiyon nan fa. Ga Umar Bush yana irga daloli, ɗan uwan Umar za su gani, hukuma za ta gani, al'umma za ta gani. Amma a ce wai Ibrahim ya iya danna wannan kuɗin bai ba wa Umar Bush ba, wallahi ƙarya ne. Da zai danna kuɗin nan da bai yadda ya bar document duniya ta gani ba, kuma da bai yi a gabanka ba. Kai wannan yaron sadiq, wallahi ka shiga taitayinka, baka san duniya bane, kai baka san mutanen nan bane ba, baka san mutanen nan ba, sun ci uwar kowa iya siyasa, baka san su bane. Sun gaya ma ƙarya da gaskiya, sun buɗa ma za su yi ma gata ko, saboda baka saba rike kuɗi ba, shi yasa kake bin su sau da kafa. Ya kawai kai bakin cikin ka, wala Allah ana baka kaso mafi karanci, shine dalilin da yasa ka zo kai wannan abun. Kai ma ba mu fita Umar ɗin ka duba, mun fita ka duba, wannan shine. Amma Ibrahim ku sani ya ga mai masa komai, ya ga mai masa komai. Wannan shine gaskiyarmu. Kawai ku babbayin Allah su ci gaba da al'amuransu, ku zara hannunku. In ba ku zara hannunku ba, ba za mu zara hannunmu ba. Ni ba magana nake akan kungiyar ku ba, ni magana nake akan Umar Bush da Ibrahim. In kuka fita daga sabgar Umar Bush da Ibrahim, ba za ku ƙara jin maganar ku a bakina ba. Kawai shikenan, dan mutum yana da kuɗi kawai sai dinga zuwa yana mai da ku kaji, yana watsa muku tsaba, kuna ciccaka duk abin da yasa ku kawai sai ku je ku yi. Kawai dan mutum yana da kuɗi sai aka ce muku duk abin da umarce ku kawai ku je ku yi.
ya kamata ku dinga kiyayewa, ku dinga sanin matakin da za ku hawo a rayuwa wallahi. Wannan ba tsari bane wallahi tallahi. In dai kuna so ku kawo kanku martaba, to duk inda gaskiya take ko a gaban uban waye ne ku tashi ku fade ta. Ko za a yanka ku, ko za a cije kai duk karkarin abin da mutun zai maka fa a rayuwar nan. Makurar abin da zai maka shine ya kashe ka. Yazo ya ce dan Allah dan Annabi shi ba zai mutu ba in ya kashe ka. Wallahi tallahi wannan al'amarin ba gaskiya a cikin sa. Wannan kawai shine, shine kawai maslaha. Ba wani abu. Wannan da suke tunanin ma kaza da kaza akan Ibrahim ayyubin kice kuma daina wannan tunanin. Ibrahim ba ya riga ya game wa Umar bushra na a duniya. Kuma ku sai ku gane ba wanda ya isa control din shi ya Umar Bush din. Babu wanda ya isa. Ga ba gashi nan ya zama musu kaya ba. Ku lura mana da kyau, in dai suna so su yi live da shi a samu kwanciyar hankali, yayi live din cikin sanyin rai, abinci suke bashi. Abinci suke bashi. Abinci suke bashi, in suka bashi abinci shine za a yi live din cikin nutsuwa yana yana dariya. Amma a hakan sa dai kana ganin sa kasan yana cikin damuwa. Wai an kirkire wai team, wai Umar team, ko kunya ba ku ji. Kun je kun sa mutun sai live kuke da shi. Tunda kuke da Umar kun taba gani yayi live da Umar ya buƙaci wai a taimaka wa Umar bai da lafiya. Lafiyan ma da aka ce aka takura masa gudun kai ya fitar daga zargin jama'a ya kai shi asibiti su da. Gudun ka amma shi ya san Umar lafiyar sa kalwani tsuwa ce dai Allah bai bashi ba. Kuma har yanzu muna ƙara ga muku duk document din aka ba Umar kyauta suna hannun Ibrahim. Ku je ku yi bincike idan bai nuna muku ba. Ba wani abu da aka taba ba wa Umar Bush wanda Ibrahim bai da record din shi. Ku je ku yi bincike zai nuna muku. Yana nan zai nuna muku. Ko wanda irin abu ne ina da tabbacin ko ba a samu wani ba za a samu wani record ne. Ya nuna muku ga inda kyaututtukan sa suke. Kuma har yanzu akwai dukiyar Umar Bush a hannun Ibrahim wanda ko yanzu ƴan uwansa suka yi kuri zai je ya basu. Kuma fili tun kafin a yi maganar za a siya wa Umar Bush fili, Ibrahim ya je ya zauna da mahaifin Umar Bush akan a nemo fili a siya. Zagon kasa suka yi mai, suka yi sauri, suka yi hupsu, suka je suka siya mai filin. Diddan sun san cewa in ma sun bada kalilan sun san za su samu kasira. Wannan shine kawai wani abu ne in banza mutane ba ma tsoron Allah. Haka aka zo aka shiga tsakanin dan madara da manaja. Tunda dan madara ya gaji da wannan maganganun ya bar, tunda manaja ya gaji da wannan maganganun ya bar dan madara, sai da dan madara aka dawo ana neman taimako wai ba shi da lafiya. Haka aka dinga zagin manaja, ai baya bashi komai, cinye mai kuɗi yake, ai ta saka mai magana a baki kamar yadda ake saka wa Umar Bush magana a baki. Yana cin mutuncin manaja, manaja ya sulalaye bai shi. Manaja yana da sana'a, yana da komai. Ko kuɗi aka bayar manaja ya danna ya cinye, shi ne ya cinye don shi yayi wahalar, dole wataran zai bashi. Amma haka aka dinga mai ta yaga ba zai iya bayar da shi. Yanzu gashi nan abinci ma da kuɗin abinci ma da sauransu da za a mai da aka dinga fitowa ana taimako, ana neman taimako. Kun hada wa mutum zafi ya rabu da shi, ku mutanen mu matsala gare ku. Yanzu saboda tsabin mutanen mu suna da matsala a wannan bidiyon na fa ake wani fada fa, wai wani wai wai ayi binkici. Kai ka ji mutanen mu ba ku san kowa ba sai Ibrahim, amma kuke magana wai abin kici Ibrahim. Ku ba ku tuna alkhairin da yi, ba ku san irin dadewar da suke tare ba, ba ku tuna irin gwagwarmayar da yi. Bawan Allah nan an farauci rayuwar sa, ana neman za a kama shi uyayi saboda abba hikima ya kunno masa wuta. Haka yayi hakuri da karfin addu'a suka danna abba hikima. Duk da dan kuran ya taka rawar gani akan wannan wajen yiwo abba hikima magana ya janye wannan magana. Amma haka dai da karfin ikon Allah suka dinga kokari har Allah ya sa ci gaba da masa bidiyo. Wannan duk ban sani ba, kawai mun zo Musa sai mun yaki Ibrahim. To yanzu wannan kayatarwa za a yi, wannan bidiyo da Umar Bush zai kayatar da mutane. Ba yadda za ku yi da shi, ba za ku taba iya komai ba. Ba wanda yake da experience din da zai iya yi wa Umar Bush abinda duniya za ta gani ta ji daɗi. Allah ya sa mu dace, Allah ka tsare imanin mu mana. Kawai dan mutum yana da kuɗi kuma shikenan, kawai abinda ke bata min rai, waɗanda nake gani a gurin, waɗanda nake gani a gurin, waɗanda bai kamata a ce suna irin wannan ba. Kawai dan mutum yana da kuɗi, ku duk inda mutum yake da kuɗi kuna wajen, ku duk inda aka ce kawai ga dan mai komai kuna wajen. Ku ba wai ku kai ku ba kwa fatan Allah ya muku naku ne, ba kwa fatan Allah ya muku naku ne. Ku duk inda mutunci zai zuba inda da kuɗi ko ku za ku bayyana a gun, abadi Allah.